gaba ɗaya ogariya kan sai wahala nake wallahi ta yin nauyi ne ma ita gaskiya ogana wahala ne kwanan nan anya wallahi akwai wahala aikin gaskiya ba su wasu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai? Salamu alaikum. Ka wannan muryar da daɗi fa. Ka gaskiya gurin zai leka. Gaskiya baby nan tayi. Kai bari zai mata ƙarya kawai. Babyface exclusive Dimension Mix. DJ Meloshi, how bad? Are you serious? Get out of here for real, man. Shit, them fake. Dole sa mata suwas. Wallahi suna shana wasu kuɗin nan. Ta shigo. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hajiya Maryam na ji nan fa. Hajiya Maryam din nan sun dan tafi unguwa Allah kuma su kai sati ba su dawo ba. Sati? Ni ma jiya na shigo daga Ingila. Cikin coronavirus nan ya an addabi can kawai ce ba nan zo gida nan ɗaya hutu na. Ya. Sai bayan sati za su dawo. To shikenan. Zan wuce gida ki. To kin san me? Wallahi gaskiya yan mata kin dan samun nan banki zan yi gida gida mu magana. Daga ina ka banki ne. Na lalaye Ingila jiya. So cikin coronavirus din nan ya an addabi mutane a can. To ba damuwa. Ba da gida an ɗan kin gane ai. Yawwa. To ba damuwa. Bari in sa maka. Yawwa. Ba shi nan banki. Ban kenan ba. Kar ki damu zan kila kiyan mata. To. Ba yawa. Su ajiya mai da suka dawo da san yin da yi. Ba matsala to. Kai. Oga. Wannan hular fa. Wannan hular boy. Oga ne ta wani. Mai mun da ita cikin kudi. A kan da ka dauki hular ka. Kana hauka ne? Wallahi ka ta bari gidan nan. Dan aiki ne da makai. Dan aiki ne kai. Wa ga miki. Oga. Ta yadda nace ka kwanci ka daura ta shine na zo na fito da ita yanzu haka. Na fa daura. Yanzu da na shirya ba dan na jiyo ina jin hayaniyar ku ba da na shirya na fito zan hawo mota kana nufin yadda zaka daura mun abin nan. Haka wannan. Wai ka wuce ka ta wuce. Dan aiki ne da. Ta wuce nace miki. Ka mun kariya. Lallai ma kuwa. Sorry Oga. Sorry. Ai a wani gidan zaka kara shi wannan sorry. Wallahi sai na kore. Ya kuri. Shi da za ku rinka kamun yan iska nan wajen? Wallahi ba kawo ta ne. Da ba na gari kenan shi kenan cikin falo za ka shiga da ita. Wallahi Oga ta wasu neman hajja.